har guda hudu. Wasu ka ce abinda ake kira tsahir shine musulmi, don manzo Allah ce almuminu la yanjusu, musulmi baya zama najasa. Kenan duk musulmi zai iya daukan alqur'ani, amma wanda ba musulmi ba zai dauka ba. Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu tsahir suka ce wanda ya wanka, kenan da mai janaba da mai haiza da wacce take jinin nifasi ba za su dauki alqur'ani ba don ba su da tsarki. Da haka wanda baya cikin janaba da wanda baya ta cikin haiza da wanda ba ta cikin nifasi, waɗannan za su iya ɗaukan alƙur'ani, amma in suna hali ukun nan na janaba da haiza da nifasi ba za su ɗauki alƙur'ani ba. Shine fassarar tsahir na biyu. Fassara ta uku suka ce abin da ake kira alwala, wanda ba shi da alwala kada ya ɗauki ƙur'ani, ko mace ce ko namiji ko babba ko yaro, in mutum bai alwala ba kada ya kuskure ya ɗauki alƙur'ani. Suka ce alwala ake nufi da maganan tsahir a nan, ita ce fassara ta uku. Fassara ta hudu suka ce tsahir yana nufin tsahirul yadi, in mutum zai ɗau ƙur'ani ya sa sabulu ya wanke hannunsa saboda kada ya ɗauka ko akwai najasa ko datti a hannunsa. Wannan su ne fassarori guda hudu, saboda ita kalmar tsahir kalma ce mushtaraka, duk waɗannan ana kiransu tsahir. Tsahir na musulmi, tsahir wanda baya ji da janaba, tsahir mai alwala, tsahir wanda ya tsarkake hannunsa daga datti da najasa. To sai suka yi hukunci uku akan mace in tana haida. Wasu suka ce za ta iya ɗaukan ƙur'anin izu 60 ɗin in akwai larurar ɗaukan. Wasu suka ce a'a sai dai a kasa shi izu a izu 10 ko izu 1. In kina jini sai ki dinga ɗaukan izu 10 kina zuwa makaranta, amma kake ɗauki 60 ɗin gaba ɗaya. Sannan malamai na gaba suka ce a'a ba za ta ɗau 10 ba za ta ɗau 5 ba, in dai tana jini sai dai ta dinga yin tilawa da ka, amma ba za ta dinga karanta alƙur'ani ta hanyar ɗaukansa ba, sai dai in a waya yake, domin ita soft waya in kika sa ƙur'ani izu 60 a waya, lokacin da kika buɗe kina karantawa to ba izu 60 kike karantawa ba, shine ma'aman application. Shi application iya shafin da kawai yake display, iya shafin da ya fito ne. Kuma sannan in an sa ƙur'ani a memory ba a kiran wannan ɗaukansa sai an yi alwala. Yanzu kowa wayarsa zai iya sebin ɗin ƙur'ani izu 60 da rubutun da karatun, amma kuma za ka iya shiga ban ɗaki da wayarka, kuma za ka iya kunna wayarka kai karatu. So da haka suka ce wacce take jinin al'ada kamata ya ta sebin ɗin ƙur'ani a cikin application a cikin wayar